Kira ta musamman ga iyaye, ku daina bari 'ya'yanku suna sanin ma'ajiyar kuɗinku ko kuma taskar kuɗinku ko kuma asusun kuɗinku ko kuma su san menene kuke tarawa a asusun bankinku saboda gyara tarbiyya na rayuwa. Ba don komai ba saboda yaro yana ƙyallawa ya ga asusun mahaifinshi da kuɗi ko asusun mahaifiyarsa da kuɗi. Ba abin da yake ƙoƙarin yi sai bari ya ɗauki abu kamar wasa ya ɗan zari ɗan ƙaramin kuɗi a ciki. In ya ga ba a kula ba zai ƙara zara gobe, ya ga ba a kula ba a hankali a hankali. To tun yana ɗaukan ƙaramin kuɗi yana fita yana kashewa, ya rasa ma ya zai da kuɗin. Wata rana zai ɗauki babban kuɗi maƙudan kuɗi ya fita da su, ya samu abokan kashewa a waje, ya zo ya ƙara yin wannan ɓarna. To don haka iyaye ina ba ku shawara ku kula ƙwarai da gaske da ijiye abubuwa irin makamantan haka masu amfani saboda guje ma ɓata gari da kuma kiyaye tarbiyya da lafiyar 'ya'yanku. Wannan kira ne ta musamman a gare ku.